da na subscribe sannan ka kada ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Assalamu alaikum, baƙin dare kashi na 3 wanda marubuciya Sadnab ta rubuta. Ni kuma Firdausa hasken zamani zan karanta muku. Labarin baƙin dare labari ne mai matuƙar taɓa zuciya, gami da tsantsar soyayya da kuma tausayi. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda Kila ya gyaɗa masa kai ya ce su kenan. Daga nan za mu ɗora muku ci gaban labarin, ku biyo mu. Murmushin da ke sa shi mugun muni tare da bayyana asalin muninsa ya ƙara yi yana kallon Hajiya Nafisa. Alhaji Nazifi kuwa jikinsa in ban da rawa babu abin da yake yi. Ya yi fitsari a jikinsa ya kai so 2 ko dago kai baya iya yi. Dan yana ganin idan ya dago za su iya harbinsa. Hajiya Nafisa kuwa duk addu'o'in da ta sani yi kawai take. Addu'a kawai take kada Allah ya ba su ikon yi musu wani abu. Bayan kuɗin da za su ɗauka, ogan nasu karkata kai yayi ya kalli Alhaji Nazifi ya ce, Alhaji ina abincin da za ku ba mu ci ne? Alhaji Nazifi dagowa ya cikin mugun rawar jiki ya ce, akwai abinci a kicin ranka ya daɗe bari in ɗauko muku. Dariya suka fashe da shi dukkansu. Most especially ogan nasu har da kwanciya akan kujera. Akaram ne kawai da yake bakin kofa bai yi dariya ba. Yana nan a tsaye kamar wani gunki, ya mai da hoton samha kamar madubi ko kifta ido baya yi. Ogan nasu kallon Kila yayi, dan a cikin yaran nasa yana matukar ji da shi. Domin shi ne wanda halinsu ya zo ɗaya. Kashe mutum ba wahala yake mishi ba, sai ya ce da shi, Kila gaya musu wani irin abinci muke so. Kila cikin kakkausan murya ya ce, Alhaji muna nufin ina yaranka suke, muna son mu ɗan huta da su, don mun san kana da yara nan ma ɗakinsu ne. Hajiya Nafisa salati kawai ta saki da iya ƙarfinta. Ta fara magana tana cewa, don girman Allah tun da mun ba ku abin da kuke so ku ƙyale mu, don Allah don annabi ku ji tsoron Allah ku tafi. Kar ku manta idan babu wanda yake kallon ku Rabbi yana kallon ku. Idan kun fi ƙarfin mu ba ku fi ƙarfinsa ba. Wani mugun ihu ta saki sakamakon gindin bindigar da Kila ya buga mata a kai. Take jini ya hau wanke mata fiska. Ogan nasu kuwa ko gezo bai yi ba, illa ma ƙara kishin gida da yana kallon Alhaji Nazifi. Ya ce Alhaji zan tarwatsa kanka fa kana ɓata mana lokaci. Ina abincin suke dan na san ɓoye su ku kai. Alhaji Nazifi da numfashinsa ke fita sama-sama kamar wani mai cutan asma. Cewa yayi ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Wallahi ban gane abincin da kuke nufi ba. Girgiza kansa ya ajiye bindigar da ke hannunsa, sannan yayi wani irin abu da ido. Dukkaninsu suka ajiye bindigar da ke hannunsu, suka zazzauna banda Akaram shi dai yana tsaye da bindigarsa a hannu, yana jin wani irin zafi a zuciyarsa, don ya san mai ogansu zai yi. Ogansu takawa ya je gaban Alhaji Nazifi ya ce, To tun da baka gane ba, yanzu zan ci abincin a gabanka. In ya so sai ka ɗauko min sauran na ci. Daga haka ya nufi wajen Hajiya Nafisa da ke jin jiri saboda buguwar da kanta ya. Hajiya Nafisa wani mugun tsalle ta yi gefe ɗaya da ta ga ogansu yana ƙoƙarin kamo ta. Kau da kansa ya kalli Alhaji Nazifi ya ce, Ka yi wa matarka magana ta bari na yi abin da nake so. Idan ba haka ba, wallahi tallahi zan harbe ku biyun. Jikin Alhaji Nazifi ne ya ɗauki wani mugun rawa, ya saki wani fitsari mai zafin gaske. Cikin rawar murya ya ce, Nafisa ki tsaya don Allah, kasa harbe mu ki tsaya don Allah. Wani irin ƙarfi ne da dauriya ya zo wa Hajiya Nafisa. Ta kalli Alhaji Nazifi ta ce, Da na tsaya wannan kafirin ya taɓa ni, gwanda su haɗu shi da yaransa su harbe ni. Idan na mutu kwanana ne ya ƙare ba zan taɓa tsayawa ya keta min haddi ba. Wallahi sai dai ya kashe ni. Alhaji ka ban mamaki akan me kake tsoron mutuwa. Ai ba a gujewa mutuwa. Duk inda ka kai ga tsoronta sai ta ɗauke ka. Su yi min komai su kashe ni idan ba za su taɓa min yarana ba. Alhaji Nazifi sakin baki yana kallon Hajiya Nafisa da mamaki a fuskarsa. Su kansu barayin ba ƙaramin mamaki ta basu ba, don ba su taɓa ganin mai ƙarfin halinta ba. Ogansu wani mahaukacin dariya ya saki ya ce, Ina son jarumai irin ku. Hakan ya nuna min zan iya awa 3 a kanki. Sai na kusance ki kuma sai na kusanci yaranki a gaban idanki. Idan na gama kuma na kashe ki. Gadan-gadan ya nufi wajen Hajiya Nafisa, inda Allah ya ba wa Hajiya Nafisa wani irin ƙarfi na ban mamaki. Suka fara kokawa sosai, babu yadda ogansu bai yi ba akan ya taɗe ta faɗi. Amma ina tana nan tsaye kyam, sai mari kawai yake gaura mata. A ƙarshe ya jawo rigarta a fusace ya raba ta gida biyu. Wani mugun ihu Hajiya Nafisa ta ƙwala, su sai kuwa suka hau buga ƙofar banɗaki.
don tidda su suke so su fito sai kuka suke. Ihun Hajiya Nafisa ne yasa suka dinga buga kofar banɗakin a gigice inda ogansu ya tsaya cak da kokawar da yake da Hajiya Nafisa. Kallon Lion kawai ya yi, Lion ya miƙe hanyar banɗaki da sauri. Hajiya Nafisa cikin zafin nama ta ɗauki kwalban humrar da ke gefenta ta jefa wa Lion aiko sai a bayan ƙeyarsa. Lion wani mugun ihu ya saka. Ogansu ya saki baki yana kallon Hajiya Nafisa don bai taɓa ganin mai irin ƙarfin halinta ba. A haukace Hajiya Nafisa ta je ta tsaya a gaban Lion. Tana wallahi idan ina raye ba zan taɓa bari ku yi wa yarana komai ba. Ko da kun yi nasarar kashe ni, wallahi tallahi jinina da kuka zubar ba zai tafi a banza ba. Insha Allahu, duk maganar da take yi kuka take yi sosai. Wani mahaukacin dariya ogansu yayi. Lokaci ɗaya ya tamke fuska, yayi kan Hajiya Nafisa gadan-gadan. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 3. Sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin a kashi na 4. Kar ku manta wannan labarin yana zuwar muku ne daga Hasken Zamani TV. Kar ku manta da yin subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Da na subscribe sannan ka kada ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar